rabbi ubangiji na kai ne ka tsara min rayuwata, kai ka sana ga Hajara har na ji santa a zuciyata. Allahumma mallaki na kare ni sharri na magauta, Allah ka ba ni Hajara ita nake so a zuciyata. Kete masoyiyata Hajara, kete gimbiyata, wayo Hajara dawo masoyiyata. Assalamu salam alaiki, nai miki sallama masoyiyata. Hajara kete nake so, kaunar ke ta ratsa zuciyata. Na ji daɗi alƙawari kin yi gare ni masoyiyata, ƙauna so da amana kin ce gare ni zaki kwatanta. Ke habibu ɗan amarya, buri na rai ki zamu matata, annorin zuciyata, uwar gida a cikin gidana. Soyayya muke da juna Hajara, ke ce masoyiyata. Ni ne ɗan amarya, beginki ne nake a zuciyata. Jama'a ku saurare ni, zan yi bayanin masoyiyata, sannan ku yi mun uzuri cikin bayanin ta inna bata. Zana so ku san cewa soyayya ai dole sai da mata, amma ku yi nazari duk mai so shi baya rena mata. Hajara ina santa, dole ne habibu zane ya bata, ita ma tana sona, na shaida hakan a zuciyata. Yanzu zana so ku gane Hajara ita ce a zuciyata. Masoyiya dawo Hajara, yau ni na yi kudiri zana je na nemo masoyiyata. Sanadi na rishin ganinta bana sukuni a zuciyata. Hajara ita ce kaɗai yarinya mai haska zuciyata, sannan ga ta alfara kuma mai ilimi ce masoyiyata, sannan ga ta mai fara'a ce cikin mazaje ko da a mata, sannan ta girmama manya a ko'ina ita ana yabata. Hajara wayo masoyiyata, inda rai zan je gare ki, da ni da ke za mu zagaya, za mu je birnin masoya, da ni da ke za mu rausaya. Zan doka tamburan so Hajara, ke za ki rausaya, ki mun kallon soyayya zai sani nishaɗi a zuciya. A cikin mata Hajara kin zama tamkar sarauniya, ga kyan ado mai kyawun siffa kin zama tamkar ba indiya. Hajara ke ce kaɗai ni nake ta bege a zuciya. Wayo Hajara dawo masoyiyata.